tabbaci bai da hankali kuma so baya uzuri ya kama zuciya so zai saka na tsima babu tabbaci ko zai maka uzuri so yayin sinadari da dai bani dama so ya duba lokaci na ya manna uzuri banda lokaci ya zarta hankali na ya wuce tunani so zai saka ka yin kuka so bai da lokaci a sanda ya so za kama wanda ya so ka kaso shi rayuwar ku asiri baya biyar ka da shari akan ka za yi yaki ka bi mai kaunar ka za ka je wani sirri so da akwai kaduwa ya sanya kai wasuwa